A bidiyon mu ne zan nuna maka yadda zaka boye chat a WhatsApp yanda babu wanda ya sai ga wannan chat din sai dai kai da ka boye wannan chat din. Masu yaudara a WhatsApp kun ga kun ƙara samun upgrade. So abu na farko da zaka fara yi shine zaka shigo cikin WhatsApp ɗinka sai ka shiga cikin chat din da kake so ka boye. Sannan sai ka shiga cikin profile ɗinsa sai ka yi kasa ga nan inda aka rubuta lock chat to sai ka taɓa wannan button din sai ka danna continue. Sai ka sanya fingerprint ɗinka ko security ɗin wayanka zai rufe chat din. So bayan ka rufe wannan chat din idan ka yi nan sama za ka ga wannan alaman ta lock chat wanda idan wani ya karɓi wayanka zai iya gane cewa akwai chat din da ka ɓoye. Sai ka taɓa wajen lock chat din sai ka sanya thumbprint ɗinka to chat din zai buɗe maka kamar haka sai ka taɓa ɗigon nan guda uku sai ka taɓa inda aka rubuta chat lock settings. So bayan ya buɗe maka wannan fiskan sai ka kunna wannan button din sannan sai ka creating wani code wanda ba za ka manta ba. Kamar anan za ka iya sa 1 2 3 4 5 as example kenan. Sai ka ƙara maimaita wannan code ɗin da ka sa sai ka danna done. So bayan ka kunna wannan button ɗin idan ka dawo nan ba za ka ga alaman nan ta lock chat ba sai dai ka yi amfani da wannan secret code ɗin da ka yi amfani da shi wajen rufe chat ɗin. Mu mun yi amfani da 1 2 3 4 5 ne. So bayan mun rubuta 1 2 3 4 5 kun ga gashi nan lock chat ya bayyana sai ka taba ka bude wannan chat din. So ta wannan hanyar ne zaka rufe chatting ɗinka da duk wanda kake so a WhatsApp yanda babu wanda zai ga wannan chat din. Idan ku ji daɗin wannan bidiyon ku yi share wa sauran al'umma domin su ma su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video. Domin shiga group ɗin mu ka danna link ɗin da ke bio ɗina a Facebook ko a TikTok.